Jama'a assalamu alaikum, barkanku da haka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani akan update da Satoshi suka saki a yau. Wannan update din shine a game da airdrop platform da suka yi magana kwana biyu da suka wuce, sannan kuma sai 3 test project da suka yi magana cewa za su yi updating. So wannan sabon application da suka yi updating ya kunshi waɗannan abubuwan gaba ɗayansu. So abinda nake so da ku a nan shine ku bi wannan koyarwan daki-daki don aiwatar da wannan update din yadda ya kamata. Kada ya kasance kai skipping ko kuma ka je ka yi downloading application din nan inda bai dace ba, ka je ka wurin wanda za su yi wiping din duk abin da kai mining a cikin application ɗinka. Da farko ina so za ku yi clicking link na wannan application din, yana a description box na wannan bidiyon, ko kuma ka shiga ta cikin application din kamar yadda za mu nuna. Bayan ka danna link din zai kawo ka a nan wurin ya nuno ma wannan fuska. A nan wurin sai ka zo, bayan da ka danna link din ya wuto ya bude a browser ka kamar haka, sai ka zo nan ƙasa ka shiga direct download. Idan ka shiga direct download din nan zai zo sai ya fara tafiya yana processing downloading ɗinka. So a nan wurin zai zo ya yi ma warning akan cewa wannan application din zai iya kasancewa ya zo da wani matsala a kan wayanka. So wannan dai shine application din, kuma dole ne kai downloading din shi a haka. Kamar yadda muka sani tun farko mining application din nasu a haka yake, kuma yana daga cikin dalilin da yasa babu shi a Apple Store. So sai ka shiga download anyway. So bayan ka fara downloading a nan wurin za ku ga yanzu ya nuna application din zai yi downloading kamar haka. So bayan da ya gama za ka zo ka shiga downloading, za ka shiga download folder naka. Idan ka shiga download folder zai nuno ma source file na application din. A nan wurin za ku ga bai gama downloading ba, so za mu jira idan ya gama a nan wurin shikenan sai mu je mu ci gaba da installation process. So bayan da ya gama a nan wurin sai ka zo ka kai clicking akan application din kamar haka. Wannan da za mu gani idan ka danna zai nuno ma option na install da kuma cancel. So sai ka shiga install. So a nan wurin za ku ga yana installing, za mu jira ya gama kamar haka. So a nan wurin da kwai wani ƙarin bayani da nake so in yi shine, yana da bayani akan cewa wannan application din idan kana son kai updating akan wancan ɗayan application din, ma'anar updating shine idan baka cire wancan application din ba zai overwriting wancan ya tsayu, za ka ɗora shi akan wancan application din, zai goge wancan ya hau kan wannan. So wannan shine abinda wannan turancin yake bayani akai, shine za ka yi updating din wancan, ba ma'ana ba sai ka ƙara yin login ba. Idan kuma ka goge wancan kai installing wannan, dole sai ka ƙara yin login. So wannan shine bayanin a takaice. So idan ka danna install shikenan zai wuce kamar haka. So bayan da ya installing a nan wurin za ku ga, so a nan wurin za mu ga cewa ya ce app installed. A nan wurin ma'ana application din ya yi installing kenan. Za mu zo mu shiga open. Bayan da application din ya buɗe, wannan shine sabon application da suka yi updating a nan wurin. So za ka iya ka ɗan shiga waɗansu wurare haka sai ka jira ya yi login da kanshi. Kamar yadda na gaya muku, ya danganta daga yanayin saurin network ɗin ka ne. Idan ka ma shiga wani wuri ya nuna ma login, sai ka zo ka shiga me ɗin nan. In ka ga email ɗinka a nan sama, sai ka jira network ya yi processing, zai nuno ma sauran data ɗin. Idan ya kasance bai yi ba, so sai ka shiga login ɗin, sai ka yi login manually. So amma dai in dai updating kai zai yi automatic login zai yi, sai dai in network ɗinka bai da ƙarfi shine zai kasance sai ka zo ka yi login manually. So bayan da ya zo ya buɗe, duka abubuwan mu sun nuna a nan wurin kamar haka. So za mu iya ganin a nan wurin yanzu ga adadin code da nake da shi, ga adadin BTC, sannan kuma canji da aka samu a nan wurin. Za ku ga cewa babu mining a jikin wannan application din, sai dai airdrop. Airdrop din nan shine za mu iya gani
su ne dama canjin da aka yi, sannan kuma sai project. So wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi downloading da installing wannan application sabo na airdrop coin. A bidiyo na gaba za mu yi bayani a game da yadda za mu yi amfana da wannan airdrop ɗin. Amma abin da ya kamata mu sani shine idan za ka yi withdrawing da kwai buƙatan asset password da ake amfani da shi wurin withdraw. Da kwai bidiyo da na yi akan yadda za ka yi creating asset password a wannan channel ɗin. So za ku iya zuwa ku duba link ɗin a description na wannan bidiyon, ku duba wannan bidiyon na asset password. Allah ya taimaka.